kuma ga ka abin kauna kake, gwanin jin kai kake kuma ga ka gwanin rahama kake. Shukuru ubangiji na da kyawun sufofi kake, duk yawan bayinka jin kansu da kansu kawai kake. Kai na maka ina gani, na roƙa ban kake laifuka na duba ka gani. Roƙa ba harfi shi kake ya rabbani, tunda na yi roƙo da kai babu abin da zai mini tsanani. Sarki na yau ma kai daɗi, ga fitaccen shugaban nan da ba shi da abokin haɗi, wannan da a kansa na ji rabbu kana yin gargaɗi. Ba kamar kowa ya zo bakalarsa daban cewa idi. So ba a iya mancewa da su, ahali da sahabban annabi na duka saka da su. Sada shekti jani har da barhama maulana ga su, shehu tajiddini ka saka min da shi ya kudu su. Tattaro nutsuwa ta zanyi raya ina gabai yar gidan mai girma sai du, yi mata sallama sannan in ce mata ashadu. Anti ummu abiha binta ahmadu bintu khadijatu. Ce diyar da ta zo da halin uwa, assalamu alaiki ya mai kula da mahaifi garkuwa. Assalamu alaiki girman ki girma ne mara boyuwa, kuma gane gidanki yau ma ina kuma miko gaisuwa. Haruna ina amsawa, tabuncin zuciya ta gaba ɗaya ya yi gushewa. Na roƙi ka amsa ko da ban iya jiwa, taimaka amsa mun don ina a cikin wata damuwa. Jin kai a kan kika bayyana, kini dama an sani tun ma kafin in zayyana. Ya madafar kaunu ta kamar mu da ke aka jingina, ki kadai a halitta kin isarwa da kowa maimuna. Wai da wazami alfahari, haura ul'insiya babu wadda ta kai kya a zahiri. Kin tabbata musina dole ne mu buga miki tambari, kuma mu yi ta yin yabo a gare ki a bar so ta gari. Haka mahalinta daban yake, wanda ya munana mata zahara mancewa take, wanda kuma ya kyautata mata na rubanya mai take. Kun ji mai halin kwarai wadda kowa faranta mai take.
da ke dangane da irin tushenki, ya kamata kware a ƙara tunowa ne a banki. Annabinmu Muhammad wannan shi ne a banki. Yake tal duk faɗin duniya, shi ya tattara komai ko kaɗan kuma ba shi da tawaya. Ga kike kuma samfuri nasa ce a mardiya, daga ji an sanke yar wane ne ba tambaya. Kuma duk mun ji su iri daya, sayuwarsa da taki duk kuna yi ne a salo daya. Magana ma in kika yi tamkar shi yayya marniya, ko iya haka na tsaya an san zancen ba karya. Ummakin walita farjini, inda kin ɗauko sufar da ido ma ya gaza ya gani. Kirkirki da kafiri, kirkirki ta mai imani, sai ya da tunisa ila alami na ake miki lakani. Ba a san wace ce ke ba, daki nan dai ana gani mai ganin ma bai gane ba. Masu faɗi suna faɗi har yau ba su ce daidai ba, du bayanin mai bayani ba za ya faɗa ki iful ba. Sajida to ki karbi yabo na gashi nan, du da ba wani kokari ne ba me na faɗa sabo anan. Ko me na faɗa wane faɗi na san kumfunan, karɓi din girman mahaifinki mai suna Sayyidul Anam.